to malam in ba kafiri ya zama kafiri ba ya yi wanka da shi da matansa? sai na gane ba bai gane aure ba. wai in ba kafiri ya zama kafiri ba ka yi wanka da kai da mace, wai tare suke wanka shi da matansa? kai malam la ilaha illallah, Allah raba mu da kafirci. na ce wankan ne da shi da matarsa kafirci? wai barai kuwa. sai na ce wa ya zo maka da addini? sai ya ce annabi Muhammad. na ce to manzon Allah da Aisha suna wanka tare. sai ce malam don Allah gaskiya ne kuwa? na ce gaskiya ne, daga yau kai da matanka ku soma wanka, aure kenan. kaga so tari sai kaga an yi aure ba a kai wani lokaci ba sai ka ji an ce aure ya rabu. wani lokaci yariya karama da ka je ka auro ka zo da ita, saboda rashin iya zaman aure da tattali da lallashi da magana mai kyau, sai ka ga yariya karama da an yi auren shekara 5 shekara 4 da ta riga ta haihu so ɗan shikenan aure ta lalace ta zama wani abu daban. sai kuma ka rinka hango wata yariya kuma daga waje, alhali in ka zauna da ita wannan yariya ka kera ta ka gyara ta ka yi mata shiri mai kyau, kullum da ka rinka ganin ta kamar yariya ce karama. wani zamantakewan aure ka yi wanka da kai da mace, ai ya tabbata a sunna. ku ci abinci da kai da mace. in Allah ya huwace maka mota, sa ta gaban mota bayan sallar isha, ba haramu bane, ba farka bace. sa ta zauna a gaban mota, ku rinka yawatawa cikin garin Illela, kuna yawatawa. in baka da mota ka yi wanka, ta sa hijabi mai kyau, kai ma ka dan cire jallabiya domin dare yayi, cire jallabiya ka aje gefe daya, ka samu dan turozan ka dan wani singlet haka na shan iska, tana cikin hijabi, ka kama hannunta kuna yawatawa bayan gari kuna shan iska. kana ganin irin wannan aure ya mutu kuwa? dangane da aka Allah ce fankihu mata balakum minan nisa, ku kwantar da hankalinku ku auri mata waɗanda hankalinka ke so, ranka ke so, wanda ka amince da ita, wanda in da ka dube ta hankalinka ya kwanta. ai wata mace ma in tana gidanka da ka dube ta kuma ya kamata kai wa Allah kabbara a zuciya, saboda tsarin kuma yanda take. da ka dube ta ka ce Allahu akbar, sai ka tambaye kanka, wato wannan mata ta ce wannan, sai ka ce oi Allah na gode, Allah na gode. aure jama'a ba abin da ya kai aure daɗi fa. in ana neman abin da ke da daɗi a cikin aure a duniya, ba abin da ya kai aure jin daɗi. amma sai in an bi tsarin da ya kamata a yi auren. yana da ban mamaki kaga namiji in ya je neman yariya aure, irin kaya da yake kai mata na kyauta na alheri, saboda ya samu ya yi mata dabara shigo ba zurfi. ko mutumin Sokoto in zai je aure, a lokacin da za a je zance, ka dubi kowa in zai zance da abin da yake tafiya da shi. wani sai ya kai kilishi, wani ya kai nama, wani ya kai dan cingam, wani kowa da irin nashi. wallahi da nake zuwa ne na saya miki cingam, ya kawo mata ta rinka cin cingam. da an riga an daura aure ya kare, ita da samun cingam kuma ya gama.